Assalamu alaikum. Sidira sun saki sabon update. Kowa ya shiga cikin application ɗinsa yanzu zai ga yana nuna masa haka. Baya claiming, baya yin komai a cikin application ɗin yanzu haka. So suna buƙatar kowa sai ya yi connecting da MetaMask wallet ɗin shi ne na. Sannan za ka ci gaba da aiki da Sidira ka. Gashi na sun faɗi dalilai da yawa da yasa suka saka wannan update ɗin. Sannan wannan official update ne na duk wanda bai wuce ya connecting wallet ɗin shi ta MetaMask ba, so bai da damar access da wajen mining ko kuma wajen swapping ko wajen claiming. So abinda mutum zai yi da farko shi ne idan ka shiga cikin Sidira ka zauna maka abu na farko da zaka yi zaka je cikin Play Store ka dauko MetaMask wallet kuma ka dauko Bitget wallet. So zamu tafi Play Store yanzu. To anan zan yi amfani da Bitget wallet ne saboda ta fi sauƙin aiki gaskiya. MetaMask yawanci tana dan bada problem wani lokacin. So zan dauko Bitget wallet yanzu. So ga Bitget wallet nan, kana zuwa cikin Play Store ka sace din Bitget wallet, ga can za ga ta noma ita Bitget wallet crypto bitcoin. So abinda za ka yi sai ka install ɗinta. Idan ka install ɗinta already sai ka yi updating, sai ka buɗe ta. Bayan ka buɗe ta, ta buɗe ma. So idan sabuwar wallet ce nan za ka yi creating wallet. Bayan ka yi creating wallet sai ka yi backup ɗinta, ka ɗibe passphrase ɗinka ka je ka ɓoye shi ko ka rubuta shi a takarda. Abu na gaba da zaka yi shine zaka zo nan wajen search bar din nan, bari muku indicate din wajen. Zaka zo nan gurin search bar nan wajen. So idan ka zo nan sai ka danna kan shi, sai ka search din sidirachain.com, sidirachain.com. gashi nan na rubuta shi kamar haka yadda kuke gani, sai ka danna visit link. So bayan ka shiga ga inda yasa add EVM din nan, sai ka danna add din, sa tamfin ɗinka kai adin. Ok, so bayan kai adin zai kaka cikin Sidira chain site ɗinsu. So abinda za ka yi sai kai continue, ka je kai login na account ɗinka. So sai ka zo nan, idan continue with Google dai a cikin wallet gaskiya bai cika yi ba, zai matukar wahala yayi. So abinda za ka yi sai ka zo nan inda ka sa password sign in din nan wajen. So gashi nan password sign in nan wajen dai. So sai ka zo nan sai ka danna kan shi, sai ka saka email address ɗinka na Sidira anan. So gashi na saka email address ina, sai ka zo nan wajen sai ka sa password ɗinka na Sidira. Ok, bayan ka sa email da password ɗinka, nan wajen da aka sa verify your human sai ka danna kan shi haka, sai ka sign in. Bayan ka sign in gashi nan sai ka continue, za ta buɗe ma cikin Sidira ka kenan. Ok, so kamar yadda kuke gani gashi nan ta yi login. So abu na farko da za ka yi nan inda ka saka internal wallet ɗin nan wajen MetaMask nan, sai ka danna kan shi haka. Kana dannawa zai nuna ma gashi nan connect wallet, so sai ka danna kansa. Bayan ka danna zai sign in message ɗin da zai sign confirmation. So abinda za ka yi nan ƙasa za ka zo, sai ka zo nan ƙasa sai ka danna confirm. Bayan ka danna confirm sai ka sa tamfin ɗinka. Gashi nan yayi sign successful, to sai kai add din nan, gashi nan da ka sa add, sai kai add, sai ƙara sa tamfin. So gashi nan wallet din mu ta yi connecting ta Sidira. Abinda zaka yi yanzu sai ka koma cikin wallet ɗinka kenan. So kana koma gashi nan ya dawo da ni home, gashi nan za ku ga na yi accessing dashboard ɗina. So wani abin shine abin da za ku yi. Idan duk wanda bai wani abu ba zai samu accessing na damar yin mining ɗin shi na Sidira ba ko wannan. So dole duk kowa sai ya yi wannan update ɗin kafin ya samu damar yin mining ɗinsa ko kuma wani abu can daban. So abu na gaba da za ka yi shine bayan ka yi wannan connecting ɗin, so sai ka fitar daga cikin wallet ɗinka ta Bitget ɗin nan, ka share ta gaba ɗaya ka fitar da ita, sai ka koma cikin Sidira application ɗinka inda kake mining kenan.
So bayan ka shigo nan sai ka dawo home sai ka ɗan yi refreshing. So sai ka ɗan yi refresh haka. Kana refresh za ka ga gashi nan a can sama a nan wajen message ɗin nan za ku ga sun nuna muku cewar wallet ɗinku is successful connected. So shikenan wallet ɗinka ta yi connecting yanzu za ka iya komai a cikin Sidra. So wannan shine sabon update ɗin da Sidra suka fito da shi, kowa sai ya hanzarta ya je ya yi shi.